Shugaba Muhammadu Bazoum na ƙasar Nijar ya cika alƙawarin aikin hanya da ya yi, hanyar da ta tashi daga Mararaba zuwa Ingal zuwa Tamaya. Shugaba Muhammadu Bazoum dai ya ba wa kamfanin AJBTB wannan aikin hanya, wanda yake gudana a haka ga dai sansanin ma'aikatan da suke wannan aikin hanya. Wannan aikin hanya dai Shugaba Muhammadu Bazoum ya ɗauke shi ne domin inganta rayuwar 'yan Nijar da kuma cika alƙawarin da ya musu lokacin kamfen ɗin shi. Ga dai yadda aikin yake wakana. Idan ya kuka zo wannan channel mai albarka na AA Boka, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Akewa Shugaba Muhammadu Bazoum taken katafila sarkin aiki, aiki ga mai ƙari. Aiki ga mai ƙari ka, ana zuba mata kwalta. Masha Allah. Masha Allah, gashi nan ana yi, ana dafa ta, ana sarrafa ta, ana zuba ta. Masha Allah, AJBTB aiki gashi nan ana yi na irin yadda ya kamata. To kashi aiki kamfanin AOM AJBTB kenan. Gashi nan ana sarrafa ta, ana zuba ta da kyawu. Adalla. Wato a garwaya ta gata nan ana sarrafa ta. Kaji aiki. Kaji aiki. Ga yadda ake yin abin nan. Wato a garwaya ta kwalta da tsakkuwa da abu, a garwaya a sarrafa da injina. Masha Allah. Masha Allah. To mu ga nauna ba jiyo ba, ga mu inda ake sarrafa abin. Ga yadda kaɗan daga cikin yadda kamfanin AJBTB na AOM ke gudanar da ayyukan shi na gyaran hanya Tamaya Mararaba Ingal. Alhamdulillahi a iya cewa alƙawurra da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum ya ɗauka na ƙasan nan, sai kowa ya ji daɗi, sai arziki ya bunƙasa, tattalin arzikin ƙasar mu ya bunƙasa. Alhamdulillah abin ga yana ana ta yi. Ɗan kar ya hau ka ji aiki. Masha Allah. Ga yadda abin yake ga yanan yau mun gani da idanmu yadda ake abin. Masha Allah. Aiki ga mai kare ka. Aiki ga mai kare ka. Mai daɗin haɗi gaban 'yan mata ba? Aiki. Ga ta nan tsakkuwa malam ana sarrafa ta, ga yana an shirge kayan aiki irin yadda ya kamata. Dan ƙarana zuwa yana kaiwa, yana zubawa, ana sarrafawa. Ana sarrafawa.